girl is a one of a kind. That kind with the big behind. Ebi fa celebrity ne fa. Wallahi celebrity ne a Nigeria. Wallahi su sabuwa ya san ba wakan da ya ta burgen irin wakan da so samun nan ne. Ka ai ka wakan da so samun ne. Wakan normal ne. Wannan waka ne kai burge kai wannan. Akwai wakan da yayi da ni da ke bamu dace ba. Ka gaskiya wannan wakan ya ja mana hankali gaskiya sosai. She find I try her number, but she come decline. But if she calls back, oh, them other girls gas fall back. Me ya kuke kalla ne a nan haka? Kace. So kun haɗa kayuwa kuna ta kallo. Me ya kuke kalla ne a nan haka? Baka taba jin wannan wakan DJ Abi din ba? Wa san shi ma, ta zan san shi ne. Oh, kai baka san DJ Abi ba? A kai no DJ Abi. Manyan mawaka muka sani ba wai karamin mawaki ba. To wannan sabon wakan shi ne wanda fito wanda yanzu shi ake yayi. Kaje ka duba arewa kullun nomis ji yana yawan sa wakan nan kaje ka duba arewa ana jin wannan wakan da mayan yaro ta da irin mawaka mu ba ma irin kallon wannan mawaka ina ya kamata ka kalla muka san mawaka ai ba na kallon irin wannan kananan mawaka Hausa rap mu ya moni muke kalla asalin gaji nigogi suwa kenan irin su Chris Brown kai ni criminal P-Square Timaya me kace lissafi haka wallahi baba sunan wasu mawaka ne celebrity mawaka ko baka da mutunci ni na dauka ma sunan wasu karnuka kake lissafa ba wasu zagayo tana dan gofar uba kai duguna nan ina aife ka ban aifalin ka ba dan gofar uba kai lissafa musu babban annabi guda 10 kai je ka dauko mai ce baba me baka san su ba amma ka san arna na san su to lissafa mu kamar mu sun ce ma akwai buba wa akwai shehu aina sabon du du haka baba yan anguwar ko ba yan gidan ko ba ni ba yan sabai na ce ka lissafa mu na dauka kana karatu kana sanin abin da kake ashe sanin arna kake ba ka burge daga kuma da mu su tahiru sai a kubu su sa duku su suna yin abin da ya kamata wallahi amma kai kan I'm a gentleman, so be my woman. Come roll with a gentleman. Say will you be my woman?